Assalamu alaikum. Allah sarki jarumar Ladi Fage kalli da rashin lafiya ta maida ta. Jarumar shirya fina-finai ta cikin masana'antar Kannywood jarumar Ladi Fage ta jima tana yin jinya wanda ba kowa ne sani ba. Wanda a halin yanzu hotunanta sun fara bayyana na jinya. Ga yadda jinya ta maida ta kamar haka. Kamar yadda kuka sani jarumar Ladi Fage tana ɗaya daga cikin manyan jarumar Kannywood. A cikin jarumai mata wacce take taka muhimmiyar rawa a matsayin iyaye a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta fitowa wajen uwa wadda ta fitowa wajen ya ba. Jarumar an daɗe bajin ɗuriyarta a cikin masana'antar Kannywood inda hakan ya janyo mutane da yawa suke zaton cewa jarumar ta daina harkar shirin fim ne. Sai kwatsam aka ga fuskarta cikin wani shirin fim mai dogon zango wanda Alinu yake haɗawa da suna Alaka. Inda kana ganin ta zaka san cewa jarumar ta ji jiki inda ta rame sosai. Inda mabiyanta da dama suke mata fatan alheri na Allah ya bata lafiya. Hotunan jinyarta ne ya bayyana kafin a ganta a zahiri. Mutane da dama suna mamaki yadda hotonta bai bayyana na zahiri ba, sai dai a cikin shirin bin aga kan cewar bata lafiya tana fama da jinya. Wannan abin ya kiɗi ma al'umma da dama wanda dukkanin wani wanda ya kasance baya jin daɗi a cikin masana'antar Kannywood bayanin sai yana bayyana cikin gaggawa. Sai aka samu labarin wannan jaruma Ladi Fage bai bayyana ba. Sai dai jama'a da dama sun kula da fuskarta da kuma yanayin motsinta da yanayin jikinta yadda ya sauya a cikin shirin fim ɗin Alaka. A nan ne ya gane cewa jaruman lalle ta yi rashin lafiya wanda kuma hakan ya sa ta ji jiki sosai. Muna yi mata addu'a da fatan alheri Allah ya ƙara mata lafiya kuma ya bata ikon ɗaukar yin shirin fim kamar yadda take yi a baya ya ba ta ɗaukaka. Duka nan muke zuwa ƙarshen wannan shirin namu. In wannan shine karkar na farko ta ta mai albarka. Muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen makaka da zarar mun ɗora su. Muna godiya da sauraron mu.